Abubuwa ne da dambu yake yi wanda ba a taba yi ba da. Mai don kawo wannan 50-50 da muke yi muku da inji na taimako da wasu abubuwa da muka fi ganin yirga su a nan. Siyasa suke fada da dambu. Mun ce musu dambu ikon Allah ne. Wai bai ma zo nan ba, wai yana so ku zabe shi kuma ya je. Mata ƴaƴanmu kannanmu matasa da kowa Akwai guraren da suka yi samu rijiya shekara 15 ba a iya musu ba, ba a basu simo ba, simon sai lalace ba a siya musu ba, saboda haka muna taimako, muna roƙonka da muna alfarma, muna da masallacin juma'a wanda aka fara gini ya kai linta, gini ya kai linta a wuya kakar ya tsaya, muna so ka taimaka mana. Ana neman kayan shi kudi a ciki. To jama'a, ayi haƙuri, kamar yadda na ce yau zaɓe, ayi haƙuri ba za a iya hawa ba. Zaɓe sauran kwana 6. Wayannan buƙatu da aka faɗa
zan iya yi ne ko zan iya iya gogari na in wannan ward din ku fito kun jajirce kuka zabe mu in muka koma da ran Allah za mu zauna da shugabannin ku mu duba wayannan bukatu mu yi wayanda za mu iya yi ni ba zan muku alƙawarin abinda ba zan iya yi ba abinda zan yi shi in Allah ya yarda alƙawarin da zan muku shine zan yi ɗaya aƙalla abu ɗaya kuma akwai abinda ni zan yi a garin nan in Allah ya yarda saboda haka yanzu sai mun tsaya mun duba mu irin bukatun mu tantance wanne ne yafi ga makaranta an ce an daye kwanan makaranta an saida ga bukata na masallaci saboda haka in kun yarda gudunmawar da zan bayar a wannan ward din in shugabannin ku sun yarda ɗaya cikin biyu kuɗin da zan ba ku in kun ga dama a je a sayi wannan kwano a rufe in kun ga dama ku raba tsakanin ku tis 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 wanne za a yi wanne za a yi za a yi aikin Allah da shi haka ne za a yi aikin Allah da shi so an ce wannan wadin rumba biyar ne suke nan wajen wannan su sun ce a ba su kudinsu za su yi shawara abinda za su yi da shi ha kun yarda an yarda saboda haka wanda bai yake da wani shawararsa kuma wakilan ku kwaje ku daidaita ta shawaran da zan bada shine ko abinda zan yi a wannan ward kudi gaba ɗaya da zan bayar a wannan ward din shine kudi naira 400 a 400 babu ward din da na bada haka sai wannan gari kuma dalilin shine maganar masallacin nan a wannan masallaci na yi lissafi in aka raba kudin nan gida biyu mutanen garin nan ku ɗauki 200 zai sai bandar kamar guda 20 ko? Sannan wannan su su karɓi kudin su naira 200 su zauna da jami'an su su yanke hukunci wannan ya yi ya yi wannan suka amince su daga hannu gari